Jaruma a TikTok ta fito ta bayyana idan tana buƙatar namiji wato tana sha'awarsa, Darik za ta faɗa masa ga buƙatar ta. Ku saurara ku ji da kunnuwa. Yanzu misali kai da namiji ne ai. Amma kai tsaye na gaya maka nace maka movies ni wallahi ina haɗu da kai ba abin da nake bukata kawai kai mai kiss. Shi nake sha'awa a tare da kai. Ni in sha'awanka nake da namiji kai tsaye zan gaya maka wani ina son ka ina sha'awanka. Period. Amma kina ji na dan namijin da zaki je kina wannan test kina damun shi wala ba zai siro sa kai duk san da yake ki san macen da take wahalar da mu a rayuwar duniya ji an je Movies na shi kaddara irin taki na san me kike ni. Ina sama nake ganin wasu makudan message da kike dirka mai wanda shi kawai message din shi guda biyu ne, guda biyun ma bai wuce alphabet guda 10 ba. Tsaya ka ji movies kana ji na? Ku maza ne kuma hankalinku da namu ba ɗaya bane ba. Ka san me yasa na gaya maka haka? Kina ji na aje shekarun jeje. Na tabbata jeje ta girme. Wallahi ko ta kai shekara 300 a duniya. Na rantse maka uwar ramani yaro dan shekara 15 zai har idisa mata kokari. Zai iya canza mata tunaninta fiye da tunaninka. Wallahi haka ne. Dan Allah ku fahimce mu mata ne muna da karancin tunani kuma muna da gane mu duka da muke da shi. Mata ko ma rabu da ɗan namijin da kake so idan aka ce wallahi abin da kike faɗa wallahi sanani ina fesu wannan abun amma kin san Allah kamar yadda kika yi rana ɗaya na ce masa na rabu da kai na haƙura da kai wallahi azim daga ranar ban ƙara neman rayuwarsa ba yanzu ba ma baki sani ba ƙawata ni amma yake yi a kaina 41 kina ji na ina jin ka movie tsakani da Allah jeje tana son maso wani ne in ki yadda karki yadda shi ne na gaya maka ai ka rabu da Allah ya saka fada son ɗa namijin da baya son kai kuma kana son shi ya koya mata kuma shi ya koya mata shi ya koya masa shi ya koya masa yasa yake mata kalamai masu daɗi ka gane albishirin ki tsaya ki ji shanono ne kawai shanono farko soyayyen mu da shi shanono tsaya ki jeje ko baka bata kalamun soyayya ba jeje in kana dan shagwaba ta a hankali an gaje ta fada san movie tsaya ka ji barin baka labarin farkon soyayyen mu da shi movie zai dauke ni ya kai ni H-Medis idan abin 100 zan dauka zai biya ɗaya kenan in zai kira ni a waya so 10 ban ɗaga ba so 10 sai ya kira ni a waya amma ya fito daga gidan shi da safe sai ya zo inda nake ya tabbatar na ci abinci da rana zai kira ni ya tabbatar na ci abinci kun san ta ina ya cuce ni wallahi kun san ta ina ya cuce ni ta ƴaƴana ya cuce ni da ya je kan kayan da siyo wa ƴaƴana bai siyo wa ƴaƴan shi ba aka ce yaro na bai da lafiya sai da ya wanke kafa ya je har Adamawa ya je ya gaishe shi to ko ni na ka butulci a duniya kana son nawa ka gama da ni tunanin naku saya ku ji kuna tunani na ɗan lokaci ne mun muna tunani a bari ga miki abin da yake faruwa idan ina da buri in samu wani abu a tare da ke in jikinki nake so zan iya zaman miki ta kasa ki taka niki wuce sosai idan ina da target a kanki kai ya mace lokacin da nake da target din nan zan miki zan iya daga ki in nuna wa duniya ba wanda ta kanki shi yasa na gaya maka ai to ai shi yasa na gaya maka maza namiji bai da amana namiji zai je yin shekara 3 yana pretending baki gane pretending yake yi point of correction kai kace namiji bai da amana wasu mazan zaki ce duk kuma mata sai wasu mazan ba su da amana namiji sai ya kai shekara 1 yana yaudaran ki baki gane wallahi aka kai komai da komai sora sati dai daurin aure da ya samu kanta ya gudu shi ma a ce ba ta da wani na sai an faɗi magana balla gaban nan ba a bata a haka balla gaban nan duk wanda yake so ya ji balla gaban nan ya bi ta WhatsApp ya ji balla gaban nan dan ko ya bi shekara 3 muka yi muna tare idan an kama shi ne nake zuwa in fito da shi ni nake zuwa kawata tight friend ina ta aure shi yau aka yi hidiman bikin kuma na ji Allah ya ba mijinki bane ni in ce me baka gane ba ina da yarinyar da na sani shekarar Albishir TV. Tashar sahihin labarai na gaskiya.
danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.